Assalamu alaikum jama'ar wannan gida na jarima Hausa da tura ta kai bango, dukan ina mana gaisuwa da fatan alkhairi. Kuma na zo ne yanzu domin in yi magana akan al'ummar Najeriya da muke ba su bayani akan cewa zalunci ake musu, ta'addanci ake musu, mutane ba su yarda ba. To alhamdulillah yanzu ta tabbata Ahmad dan gidan Gumi dan ta'adda ne cikakke, da bakinsa ya faɗa mayakansu suna cikin daji, kuma ya yi bayanin cewa 'yan uwansu da suke daji. Don haka baya goyon bayan a zaɓi shugaban ƙasan da zai zo wanda yake cewa a baya shi dama ya ƙara makamai ya yaƙi wa'annan 'yan ta'adda ya ƙarar da su. Ya ce shi baya goyon bayan wannan, yana goyon baya ne na a samu wanda za a kawo shi ya zo ya zauna da su, su nuna masa abin da suke so da yadda ya kyauta a yi. Ma'ana su abin da suke so shi za a yi, ajandar da su 'yan ta'addan nan suka tsara ita za a bi. Irin wannan abin ake so a samu shugaban ƙasar da zai tafi a wannan matsayi. Don haka ku Hausawa ya rage naku, idan kun zaɓe su ruwanku, in kuma kun ƙi zaɓen su kanku. Amma dai a fili take Ahmad dan gidan Gumi dan ta'adda ne kuma azzalimi ne, sannan yana da haɗin baki da su wa'incan mayaka na cikin daji. Yanzu nan ya faɗa cewa mayakansu shi da bakinsa ya dawo ya ce kuma 'yan uwansu. To kun ga kenan babu zargi a cikin wannan lamari, sai dai sakaci na asalin su mutanen da ya kyautu su ɗauki mataki. Ya kyautu a ɗauki matakin kame shi ne tun da wuri, kuma a matsa shi sai ya fito da wa'anda suke wa'annan abu. Amma an ba shi dama yanzu gashi don jin daɗi da miƙe kafa saboda gwamnati tasu ce, har ya fito yana cewa mayakansu da suke daji ya saurari jawaban 'yan takara, cewa wasu 'yan takarar abin da suke faɗa shine a ba su dama da za su ƙaro makamai. In suka ƙaro makaman kuma za su murƙushe mayakansu ne da suke daji. Ya dawo ce 'yan uwansu, da ɗan uwa da mayaƙi duk abu ɗaya ne. Kawai Ahmad dan gidan Gumi yana cikin su. Muna jira mu ga gwamnatin tarayya ta Najeriya ya za ta yi da shi, tun daga furucin daga bakinsa. Muna jira jami'an tsaro da suka yi bayanin cewa a kamo musu innan mutane, to ya za su yi, tun daga shi ɗaya ya bayyana daga cikin mutanen da suke gari cewa waɗannan mutane mayakansu ne. To don haka jama'ar tsaro na Najeriya, jami'an tsaro, ga faɗaya daga cikin waɗannan mutane da suke daji wanda yake zaune cikin gari ya faɗa da bakinsa mayakansu ne a cikin daji. Don haka in ko ba ku kama shi ba, mutanen ƙasa suna kallon ku, abu ne da yake ya bayyana, kowa ya sani. Ba don komai ba, a kullum mu ɗan wannan gida muna gaya muku cewa an ƙirƙiro wannan abu ne domin shafa ƙabilar Bahaushe, domin kawar da shi a doron ƙasa. Wannan al'amari kuma ba sata bane ake nufi, a'a satar daban, manufar daban. Amma ana yin satar ne don da ita za a karya arzikin Hausawa, ana kashe su da shi za a karar da su. Wannan shi ya jawo ake wa'innan abubuwa. Kuma duk wani Bahaushen da a yanzu bai yarda da abin da muke faɗi a baya ba, to yanzu kan ga ɗan gidan Gumi nan ya faɗa da bakinsa cewa mayakansu da suke daji da 'yan uwansu da suke daji. Don haka mayakansu da suke daji yana jiran Allah ya kawo wanda zai zo su nuna mishi abin da suke so. In ya so shi kuma a ga yadda za a zauna da shi, da irin abubuwan da za a tsara, a nuna masa yadda za a yi, wai a biya masu waɗanda suke can cikin daji ɗin bukatunsu. Kenan na cikin gari da aka karkashe su ba komai bane, su ba mutane bane. Kuma idan haka ne yanzu ya zama Najeriya kenan sai ka ɗauki makamai, ka yi iskanci da ɓatanci, ka halaka jama'an ƙasa, sannan gwamnati ta duba matsayin ka taimaka abin da kake so. Ana nufin kenan duk wani ɗan Najeriya ɗauki makami domin gwamnati ta biya masa bukata ko me? Bayan haka nan shi Ahmad da ya nuna 'yan uwansu ne mayakansu ne, to me gwamnati take jira da shi a cikin gari? Tunda 'yan uwansa ne, yana da hulɗa da su, ya faɗa da bakinsa cewa mayakansu ne. To shikenan kun ga idan kun bar shi babu sauran ku ce mana kuna neman su. Ga ɗaya ya bayyana kansa a cikin gari da kanshi. Don haka 'yan uwa mu ci gaba da faɗakarwa 'yan uwanmu da kai. Wannan al'amari asirinsa yana tone, kuma ya ƙara tonuwa ta bakin Ahmad dan gidan Gumi. Kuma ya Allah, duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari, Allah ka la'ance shi, Allah ka la'ance shi, ka la'anci zuri'arsa, Allah ka wulakanta shi, ka kaskantar da shi. Amin summa amin. Kuma 'yan uwa kar ku manta, mun sha gaya muku cewa fulanin da suke wannan abu, da malamansu, da 'yan kasuwansu, da makiwatansu, da ainihin masu mulkin su, gwamnoni da shugabanninsu, da ainihin 'yan majalisu, baki ɗaya da saninsu da shirinsu ake yin wannan yakin.
don haka ne yanzu kun ga Ahmed dan gidan Gumi yana bakin ciki, yana da bacin rai game da 'yan takarar da suke kokari na Allah ya ba su dama su samo makaman da za su kori wa'innan mutane daga daji su karar da su. Shi ya ce bai go bayan haka. In bai goyon bayan haka kun ga yana goyon bayan a basu. Dalilin da yake goyon bayan a basu don kuwa ba 'yan uwansu ake kashewa ba kuma gidajensu ake konawa ba 'ya'yansu ake konawa ba. Yanzu inda uwar Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto aka je aka yi zina da ita, aka yi mata fyaɗe, zai faɗi haka? Yanzu inda ɗan Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto aka je aka kashe, aka taka ka gona, in an ce masa ya faɗi haka zai faɗi haka? Kuma sannan shi kansa mai maganar, idan uwarsa ce aka je aka sa ɗanta ya yi mata fyaɗe a gabanta, zai faɗi wannan maganan? Bayan haka nan ku tambayi shi Ahmed dan gidan Gumi, dan Allah yanzu idan ubansa ne Gumi ya wani ƙato da bindiga ya sa shi duka ya yi masa ludu ya tura masa dubararsa, dan Allah da Annabi zai faɗi haka? To fa wannan lamari wallahi a ɗauki mataki tun al'amarin nan bai kai matsayin da zai ɓaci ba. Yanzu a fili take, mun san masu mana kuma mun san manufofinsu. A fili take, mun san manufofinsu, mun san abin da suke faɗi, mun san abin da suke so su gina, shine kawar da Hausawa a doron ƙasa, da ƙwace musu gonaki da gidaje, da karkashe su, da ƙarar da su a Najeriya. Wanda duk ya ce ba haka bane ƙarya yake. Zo gashi nan Ahmad da bakinsa yana faɗi cewa mayakansu da suke cikin daji, ya dawo kuma ya ce 'yan uwansu. To tunda mayakansu ne, ku jami'an tsaro DSS, ga ɗaya daga cikin mutanen da suke da wa'incan mutane na daji wa'inda suka saka su, in har ba ku kama shi ba wallahi ƙarya kuke, ba kuna aikin dan Allah bane. Ya rage muku naku. Ɗan Najeriya suna kallon ku, duniya tana kallon ku. Akwai kuma lokaci da zai zo wanda gaskiya za ta yi halinta. Ku huta lafiya. Daga Tanimu Gambo, sai na ji ku. Na gode 'yan uwa. Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruman Hausa TV, sha kallo.